Idan kina tsaka da girki gishiri ya kare miki, aikawa zaki shagon cikin unguwa wajen Malam Haru a siyo miki. Shin ko yaya shagunan cikin unguwa suke a nan China? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha mai Kano. Ku zo mu je ku gani. Wannan fa ba kasuwa bace ko mall. Shagon cikin unguwa ne wanda mutane suke sayan kayan yau da kullum. Yawancin mutanen da suke wajen nan gidajensu a saman ginin yake. Ga dankali kuma a martabance. Wannan rogo ne namu na gargajiya, amma yanda aka wani ga kabewa. Wannan wajen kuma mutanen da suke order online ne ake hada shi sai a tura shi ta nan, wanda yake karɓar sako shi kuma zai gani a waje ya dauka ya je. Ga kuma bangaren su biredi da cake. Ban son wannan. Kun ga har da mai tsire. ‘Ya'yan itace, iya ‘ya'yan itace. Idan ana sayar da abu har ɗanɗano ake bayarwa. Wannan gashi nan ko kifin jantalalle ne ko menene gashi nan dai. Na san dai naman ruwa ne. Hauci. Ga kuma duniya ɓangare sakatariyar kayan makulashe. Iri-iri ga su nan. Kana wannan kimci ce yaji gare ta. Ta yan Koriya ce, su kuma kasan taliyar su yajin tsiya ne. Kayan ruwa kuma kai da kanka zaka zaɓi wanda kake so a saka maka. Wannan irin wanda na sani a can wajen. Wannan dai ba sai na ɗauka kunkuru ne. Ga kuma tuwon shinkafa na 'yan China, amma su a cikin ganye suke daɗe shi. Ni hao. Ga kuma kifaye nan su ma kowanne da kalar shi. Su karfasa ne, su ya ake cewa. Ga kunkuru. Ga wannan mai kama da macijin nan. A can baya. A China in baka ga wa'annan gardama din kago ba ai ba kayan ruwa yake sayarwa ba. Idan kuma yunwa ta dame ka ba za ka iya jurewa ba sai ka shiga nan, can shagon abinci ne, can ma shagon abinci ne, ga su nan wurin waje uku. Aka shiga nan a kawo maka abinci ka zauna ka ci. Kun dai san irin yunwa kasuwar nan, ana tsaka da siya ka ji kaman ka zauna ka ci. A nan kuma
kai zaka zo da kanka ka auna kayan da ka siya ka biya kuɗin da kanka. Idan gishiri ya ƙare muku ko kuma su kayan saye yau da kullum, a wani shago kuke siya kusa da ku? Ku rubuta min a comment.